a waya fa malam aka kama mutum, limami ne matashi, aka kama shi kidnappers, aka ce lamba wa zai ba, ya bada lamba kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, su bi kaɗai mahaifiyarsa ta kuma ɗayan na tuka babban mota ne, trailer ake ce mata ko dam, direban trailer ne shi kanin. Aka tambaye shi aka ce wa zaka bada lamba, yace ga lamba kanina. Suka kira suka ce mun kama wani yana hannunmu, aka yi tsada suka ce sai an bada miliyan 5. ran laraba an ba kawo miliyan 5 ba za mu kashe shi. Da ya je saboda cin amana, saboda sha'awarsa ta fi hankalinsa yawa, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya ba, da ya je sai ya gaya mahaifiyarsu, dama babansa ya rasu, ya ce miliyan 20 muka yi da su, ina za mu samu miliyan 20? Kaga tun daga ne ya ƙarya, me ya riba ƙaryar? Ka san uwa da ke san ɗako? Sai da ce a'a, ko miliyan nawa ne, gidan da muke ciki yanzu ne yake ba da shawara, dole ni gobe a nemo mai sayan gidan nan, ya saya mu je mu nemo wani gidan mu zauna a ɗauki miliyan 20 ɗin nan a basu, don ni ba zan bari yaron nan yana da tausayi. Sai ya koma gefe ya bi gidan, ya je ya kira kidnappers ɗin, wayar da suka kira sai ya ce mun yi ittifaki a gida ba mu da miliyan 20 ko kashe shi kawai. Wanda ake wayar da shi ya ce to ni ban da ikon kashe shi saboda akwai mai gidana da ya sa ni. Suka je ya kira shi a waya ya miƙa ya ce ga mai gidana, ya nanata wannan maganar, ya ba wanda aka kama din aka ce a kashe din, ya ce waye wanda kuke magana da shi, ce kanina ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Shi yake bada labari, shi wanda aka kama din ya ce sai shi shugaban ki da na faɗin sai ya kashe waya, sai fashe da kuka, ya ce gani ina cikin bala'i da masifa ta mummunar tarbiyya, ya ce amma na rantse maka da Allah, ni din nan da ke kallo na fi kanin ka imani, na fi shi tausayi, domin ni ne imani har ga Allah, wacce ta haife ka ba za ta ce a kashe ka ba wallahi, sai dai ta kawo kanta a sake ka inda uwa ce. Kai da ka san uwa ake taɗe fa uwa. Ya ce saboda abin da ƙanin ka yi zan ƙyale ka, ba zan karɓi ko kwabo ba, ba zan kuma ɗauka wayar, zan sake ka koma gida. In kana da wata buƙata, me sana'a ka ya gaya mai, in kana da wata buƙata ka faɗa min a yi maka. A cikin kuɗin da aka kama mutane ya ɗauki kuɗi a leda ya bashi, suka ɗaukai a mashin suka kai shi kusa da anguwa suka aje shi. Mahaifi kawai tana zo a gida sai ta gan shi, sai ta suma saboda farin ciki. Ka san uwa fa. Ya dago ya ce mata kaza, wallahi ya ɗauki kuɗin na ya ce ga kuɗin da suka bani, dama akwai ƴaƴan kanwata guda biyu da suke riƙe za ta aurar da su mata. Ya ce kin ga kuɗin da suka bani ko irga ban yi ba mama, ni ba zan ci kuɗin su ba, kuma ba za a mai da kuɗin su ba, ki ɗauki kuɗin nan a ma yaran nan kayan ɗaki, ke ma kin huta. Saboda tausayi, ƙanin nashi aka kira shi ya baro Kaduna zai tafi garinsu, yana tuko trailer, ya ji labarin an sako yayan nashi ya dawo gida. To da yake Allah mai hukunci ne, a hanyar Kaduna ya baro Kaduna bai zo Zaria ba, a nan hadarin mota ya mutu. Kai in baka san Allah ba sai ka wahala, amma idan ka san Allah ka zauna lafiya. Daidai wannan nake jan hankalinmu, mu mutunta duk wanda Allah ya mutunta.